Ni. Elsa. And Keki. Kina nang ang gwaw nang ne? Ang gwaw kuna nang? Yes. Kina da wuya? Se kama duka mata ango na chige go eh ba wona yoshi ne aga kare ten nan kama ta chiki ta je cire wata mutu ke ba yi ji bare ku ce ji jaka kina nan kina sai da wannan abun doni gashin bakin ka kama ba kama bu wanke tole doni wula Allah Allah ai shawara da ka kama ya fi wannan virus a duniya wannan annoban da ya fi shi a duniya domin na ne ko domin wani ne Allah abinda zai maka ba da wannan hakorin ka kaman garman tractor nan ka ce duk inda nake sai ka zo ka sa mani ka sa gari abinda zai maka zan wala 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 har nan yazo na ma bai har bai ya magana ba annoba sannan ci da burgone zan kacha kacha da kai sai na yaya ba da bakin ka ba kana ka kaman duk inda nake zaka zo wannan yaro jini na wani wuri ne ya hadu da nashi ne da duk inda nake sai ya sunsuna ne yazo ban taba gan yaro haka ba ban taba gan yaro irin wannan ba hanci da doro ban taba gani ba Wannan ba wulan da hangas ba?